Azumi babu dabara sai ta ikon Allah.
Allah sai da shi, shiga musulunci sai da shi, bin Allah sai da shi, komai za ka ji sai da manzan Allah. Can na ji Allah ya ne mai kirari, mana wa ɗi'ullaha wa ɗi'ur rasul, ya ƙara cewa fa aminu billahi wa rasulihi, ya daɗa mai walillahi izzatu walin rasulihi, ya ce ku fankama manzon Allah, ma'ana wata azruhu wata waqiruhu wata sabbihu bukuratan wa asila. Can na ji Allah ya kwance mun kai da kalmar isa, ya ce wa man yuɗu'in rasula faƙad ata Allah. To ashe ka gani komai sai da manzon Allah. Idan takamar ka sahabban manzon Allah, su ma takamar su annabi. Idan takamar ka ƴaƴan manzon Allah haka yake gaske ne, to fa ba su da wata takama sai manzon Allah. Idan takamar ka shehunai, su ba su da wata takama, su ba sai da manzon Allah. Duk wanda kake tinkawo da shi ba shi da wani abu da ya jingina ba ce ya gaya ma manzon Allah. To a gano kalla shi ya samu ke cewa a rike manzon Allah. Annabin dai kowa a so shi, amma fa gwani ne, don babu wani da duk duniya daga nan zuwa ciki kowace da zai kai sawun manzon Allah. Wannan abin haka yake, idan ba ka ji da rai, mu da rai muke ji a karama kallahu. Karbi sabon sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kara annabi daraja da wasila da fadila fil jannati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sallallahu alaihi wasallama.